ko baba? Naga kaman ka shige da wata tsohuwar tinkiya. Wallahi baba tinkiya ne a kula da ita baba, na je na daure ta abin nan. A kula da ita baba, dukiya na zuba na tattara ga baki ɗaya na tattara na je na zuba ta. Allah ka biyo. Wallahi ko baba. Na ganin ka kaman baka da hankali a kana da hankali. Baba kenan. Tinkiya ka so mana. Wallahi ko baba. Yanzu za mu fita nema. Amin. Bari mu fita nema. Allah ba da sa'a. Amin baba. Tinkiyan nan ya kamata in nemo likita ya duba min lafiyar man ciki ne da ita. Likita, har ka fito? Wallahi, Ka dai duba tinkiyan ko? na duba ta ba. A bincike da ne dai akwai wasu allurai da ya kamata a siya mata da magunguna. To, zai kai kamar nawa? 500 ne abu. 500? Eh. Alifi ɗan nan, ai ya kamata a baka. Abincin su ma ya ƙare ɗan da wannan ne ya rage. Ya kamata in je ba mu tinkiyan nan. Wallahi. Abokina, A gajiya. lafiya. Adalla. Na ji daɗin ganin dabbobin. Wallahi ni ma abokina kamar kana rai. Nawa ma kuɗinka? 1500. Shi kenan. An gama. Ya, biyu, uku. Hannun karɓa, Hannun maidawa. hannun maidawa. Na ji daɗi Na sosai. gode. A ni ne da godiya Na wallahi. gode. Madalla. Kabiru, yanzu sai da cikin za ka haɗa ɗanta. Ɗan baba, dama shi ɗanka ce ma ya yi siyowa ya yi jingina in ba shi. Baba, ka ji dai yadda aka yi ko? Ka ji yadda aka yi. Yanzu duk kuɗin da na kashe nan, kuɗin magunguna, kuɗin abinci. Yanzu ta biya abin. Ai da muka yi da shi jingina. Wallahi jingina na bashi Jingina na baba. bashi. Jingina na bashi. Kabiru ne ka jingina. Eh? Ne ka jingina.